ku duba annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara 23 ya kwashe ana masa wahayi gaba da hidimar addini yake. Daga ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma da hidimar addini ya kare. Bai da lafiya yana cikin zazzabi, yace a dago shi, ina al'ummarsa? Aka ce suna masallaci. Lokacin sallah yace a jashi, yuhada baina rajulaini, baya iya takawa wallahi annabi. Aka rungumo shi aka rike kafadarsa, kafa wa rijlahu takhuttu al-ard, kafafuwan suna jan kasa. Yace aina al-umma, ina al'ummata? Aka ce hum fi salah, suna sallaci akai ne. Aka jashi ya je ta dakin Aisha, ya leko ya ga mutane suna sallah bayan sayyidina Abubakar. Yana sallah yana ta kuka saboda ya ji yanayin da annabi yake ciki, ashe ajalin ƙarshen kwana ne. Amma a wannan yanayi da annabi ya ga mutane